Hello, assalamu alaikum. Littafin Aziza da Azima Macizai ne, kashi na biyu. Idan ba za ku manta mun tsaya ne a daidai inda Aziza ta shiga ɗaki ta tarar da Azima tana shirin komawa maciji inda take so ta hana ta. Saboda haka a nan za mu ci gaba. Sai ku garzaya domin idan yau ka fara shiga wannan channel namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Aziza yanzu me mafita? Kawai kashe shi zami. Baki da hankali ne? Azima, girman macizan ne kuma za ki kashe? To bari ki ji. Kin ga wannan kashe-kashen shi zai sa a gane su waye mu. Don Allah Azima kar ki kashe sa. Ba na son kisan da kike yi din nan. Aziza ta faɗa tana bin Azima da kallo. Cikin huci Azima ta ce, to tsammaninki me zai faru idan har jaruman macizai ya kawo maganin gwaji a tabbatar da su waye ba mutane ba? Ke a tunaninki mutanen yankinmu za su bar mu a raye ne? Ina kashe mu za su yi haka. Kafin haka kasance ni nan zan kashe jaruman macizai kuma ba ki isa ki hana ni ba. Azima ta faɗa tana komawa mutum tare da ficewa a wukan. Tana fitowa hanyar waje ta nufa. Hajja ta ce, Azima ina kuma za ki je bayan ba ku jima da shigowa a gidan ba? Kafin Azima ta yi magana, Baffa ya fito daga kewaye yana faɗan cewa, ban hana ku fita haka nan ba. Ina za ki je? Cikin in'ina da kama ta ce, zan duba abu ne a nan waje. Baffa ya ce, ba za ki duba ba, koma ciki. Haɗare sosai Azima ta yi tare da yi wa Baffa wani irin kallo. Ta koma fu da kallo. Baffa da Hajja suka bi Azima. Jiki a sanye Baffa ya koma ya zauna. Tunanin abin da ya faru shekara 20 shike dawo masa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kar dai a ce fansar da Banju ya ce zai dawo ya ɗaukar wa ƙanwarsa bahula da kansa shine ya dawo ɗauka kan yaransa. Hakika shi ma zuciyarsa ta fara yi masa sake-sake akan yaransa ba cikakkun mutane bane ba, amma baya so zarginsa ya tabbata. Rinsa ido yayi yana karanto kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallonsa Hajja ta yi ta ce, lafiya kuwa baffan Azima da Aziza? Hakika Jammala ina jin tsoro. Tsoron me fa baffan yan biyu? Ina jin tsoron furicin Banju lokacin da zan kashe sa. Maganarsa ta ƙarshe ko kin manta da kalmar da ya ce? Baffa bai ƙarasa ba. Hajja ta dakatar da shi. A'a baffan Azima da Aziza, kar ka yi wa yarana baki. Ta yaya waɗanda suka mutu shekara 20 a ce sun dawo? Azima da Aziza dai ni na haifi yarana, kuma ni mutane na haifa. Kwata-kwata wannan maganar bai kamata a ce ya fito daga bakinka ba. Kai da kanka ka fara zargin yaranka, to ba dole jama'ar gari ma su fara zarginsu ba. Hajja ta faɗa cikin sosuwar rai. Girgiza kai Baffa ya ce, ba haka bane Jumala, amma dai jikina ya yi sanyi. Allah ya kai mu gobe. Girman macizai zai zo ya warware komai. Ita dai Hajja bata sake cewa kala ba, illa aikinta ta ci gaba da yi. Azima kuwa tana saman bukka a macijiya tana jin maganganun Baffa. A ranta take ayyana yadda za ta kawar da Baffa. Washe gari kafin garin Allah ya waye, Azima ta sulale ta fice hanyar yankin Jimo, daidai kan layin shigowa yankin Kwana. Akan wata babbar bishiya
ta kwanta ta nannaɗe idonta sun ƙara komawa bulu tana jiran isowar jarman macizai. Awon ta kusan 3 kafin ta hango sa. Wani murmushi ta yi mai tattare da zallar mugunta. Kafin ta sauko ta koma mutum. Tsayawa ta yi bayan ya gama shigowa yankin kwana. Yana kan tafiya a kan dokinsa. A hankali ya hangi budurwa tsaye a hanyarsa. Magana ya hau mata amma shiru, tana tsaye da lulluɓi. Saukowa ya yi a kan dokin ya tunkaro inda take tsaye. Sai da ya zo kusa da ita kafin ya ce mutum ko aljan. Wani murmushi ta yi tana lanƙwasa harshe, sannan ta ce ruwa biyu. Juyowa ta yi ta cire mayafin da ke lulluɓe da jikinta ta jefa ma jarman macizai. Ganin idonta ya sa ya ja baya da sauri. Dariya Azima ta sheƙe da shi ta ce, na ga bai kamata a ce ka sha wahala ba wajen zuwa gwajin menene wanda ba mutum ba a wannan yankin. Gani na zo da kaina don dakatar da kai. Ba za ka shige ba sannan ba za ka koma ba. Da sauri jarman macizai ya yi baya don ɗauko kayan aikinsa. Tsalle ɗaya Azima ta yi ta zama macijiya ta cakuma jarman macizai. Nan suka hau kokowa. Duk yadda ya so ya kwace kansa daga hannun Azima ya kasa. Daga ƙarshe ta rufe sa da sara sosai. Ta yi masa jina-jina. Sai da ta ga ya daina motsi sannan ta sake sa. Ta silale ta yi hanyar rafin Jimolo. Tana isa rafin ta hau ƙyalƙyala dariya. Nan ta zube kusa da rafin. A cikin unguwa kuwa ana nan ana jiran isowar jarman macizai. Tun ana sa ran ganinsa 8 har 10, inda a ƙarshe mai unguwa ya ce a je a duba ko lafiya, a binciki hanya. Aka turo mutum 3. Ai kuwa can suka gano gawar jarman macizai a kashe cikin jini. Cikin tashin hankali suka juya da mugun gudu suka koma suka sanar da jama'ar gari an kashe jarman macizai. Faɗin tashin hankalin da mai unguwa da jama'ar gari suka shiga ɓata lokaci ne. Fitowa Aziza ta yi daga bukka don tun sadda ta ji motsin 'yar uwarta jikin dare kafin garin Allah ya waye, jikinta ya bata ta tafi kashe jarman macizai. Abin da ya sa ba ta yi yunƙurin bin bayanta ta dakatar da ita ba saboda ta san dole Hajja da Baffa su leƙo duba lafiyarsu. Tana fitowa ɗauke da murmushi a fuskarta. Hajja ta ce, Aziza, ke kin tashi? Azima ta farka ta yi sallah kuwa? Tsilli da ido Aziza ta yi ta fara kafin ta ce, Hajja ta tashi, ta yi har ma ta fita, wai ta je rafin Jimolo. Aziza ta ƙarasa maganar da ina saboda da asuba da Hajja ta shigo ta da su. Ƙara Aziza ta jera kusa da ita ta yadda za ta ga kamar Azima ce ke bacci. Dan lokacin da Azima ta fita Aziza ta ji motsinta. Tsoron kar su fita duka a gane ya sa Aziza ta haƙura ta kwanta. Dan Baffa kunnuwansa akwai saurin jiyo abu. Kallon Aziza da kyau Hajja ta yi kafin ta ce, me kuke zuwa yi kullum a rafin Jimolo? Ba komai Hajja, kawai rafin akwai daɗi ne, ga iska mai daɗi. Hajja, kin manta sadda kike kai mu yi wasa? Murmushi Hajja ta yi ta ce, na tuna. Yanzu dai je ki kirawo Azima ku zo ku ci abinci.
To Hajiya, Baffa ya fita ne? Baffa ya fita ne? Aziza ta tambayi Hajiya kamar bata san Baffa ya fita ba. Hajiya ta ce, ya fita tun, kin san ai jiya ya ce yau girman Macizai zai zo ya ce min idan ya zo zai zo ya kira mu je gaba ɗaya a yi gwaji. Aziza da jinjina kai tana faɗin to Hajiya bari na je na kira Azima kafin Baffa ya dawo. To a dawo lafiya, ki tabbatar kin yi lulluɓi da kyau fa. To Hajiya. Aziza ta faɗa tana ficewa jiki a sanyaye, tana fita da gudu ta yanki rafi inda ta san Azima za ta tafi. Tana zuwa ta same ta, hannun ta sa ta janyo ta ce kin kashe shi ko? Azima, na ce kin kashe shi ko? Dariya ta kyalkyale cikin amo marar daɗin sauraro. Ta ce ai na gaya miki Aziza sai na kashe sa. Rike kai Aziza dai ta ce me kike so ki zama ne kam? Azima, ba na son ganin zaman lafiya a wannan yankin. Na fi so a yi taɓarin jini. Ina so na haɗa maƙotan yankunan nan faɗa duk wani mai kama Macizai wanda za a yi masa aike ya zo yankin nan sai na kashe shi. Kin ga daga nan za a fara yaƙi tsakanin yankuna da yankuna. Sannan dama akwai 'yar tsama tsakanin yankin kwana da yankin tudu da kuma yankin ja. Na san kuma dole mai unguwa zai buƙaci taimakonsu. Duk wanda aka turo ni kuma zan kashe shi. Na tabbata daga lokacin zaman lafiya ya ƙare, Baffa shine jarumi na farko a wannan yankin wanda da shi aka yi gwagwarmaya. Kin ga kuwa? To masoya, laifin daɗi ƙarewa. Ana muka kawo muku ƙarshen littafin Aziza da Azima kashi na 2. Saboda haka mu kama kashi na 3. Daga ni naku mai son ganin farin cikin ku, Salis C-Boy. Bye bye. Sorry, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabon post ɗinmu. Mun gode.